today from Abuja Mosque kenan. Mutane da dama dai na kan cewa wato tarewa Abdullahi Umar Ganduje a Abuja na da alaka da yadda ake rububin samun wato wannan kujera ta minista, wanda kuma ake ta hankoran a ga sunan Abdullahi Umar Ganduje a ciki. A yau kuma babban masallacin wato Abuja inda Abdullahi Umar Ganduje ya gabatar da sallarsa ta Juma'a tare da iyalansa, kuma an hange shi wato Malam Nasir El-Rufai tsohon gwamnan jihar Kaduna shi ma a wannan masallaci. Mutane da dama dai suna ganin cewa wato Ganduje wato na ɗaya daga cikin mutanen da muhimmai da ya kamata a ce Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya saka musu da alkhairi da kujerar minista. Duk da yake kwana biyun nan dai ana raɗe-raɗin Gandujen ka iya ɗarewa kujerar shugabancin APC, duk da yake ya samu adawa daga wasu gwamnoni, musamman ma da wasu 'yan majalisun jihar Kaduna suka fara kalubalantar wato kasancewar Gandujen a matsayin wato shugaban APC. Wato gwamna Nasir El-Rufai kuma a yau shi ma ya dira wannan masallaci inda wato Abdullahi Umar Ganduje ke gabatar da sallar Juma'a, wanda a nan Asiwaju Bola Ahmed Tinubu shi ma yake sallar tasa. Mutane suka rika wato ganin cewa Abdullahi Umar Gandujen dai kamar wannan tarewa da suka yi Abuja wani abu ne da Hausawa ke kira gaisuwa gami da roƙon iri, a daidai lokacin da kuma ake gabza shari'a tsakanin Dr. Nasir Yusuf Gawuna da kuma wato Abba Kabir Yusuf zababben gwamnan jihar Kano da kuma hukuma INEC da kuma ita kanta jam'iyyar ta NNPP cewa ana kalubalantar ta. Wasu na ganin zaman na Ganduje Abuja yana da nasaba da irin waɗancan shari'o'i da kuma kalubalen da ke tsakaninsu da jam'iyyar NNPP a Kano. Ku tafka muhawara a kai.